Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Turka shi ana wata ga wata, mawaƙin nan wato mai suna Yamu Baba tare da Zainab Sambisa. Shekau ya yi magana akan cewar idan har suka ƙaraso cikin Sambisa, shi yana nan daram yana jiran su domin su ƙaraso, zai ɗauki nauyin auren gabaki ɗaya abin da za a kashe. Zai biya sadakin auren Yamu Baba tare da Zainab Sambisa. Shi dai Shekau yana nan dai iya jira akan maganar da yanda yake magana a cikin barkwanci. Bari ku ji yanda yake cewa ha ni Shekau na yi magana akan cewar zan biya sadakin auren Yamu Baba tare da Zainab Sambisa akan matsayin kuɗi naira miliyan 10, tare da cewa zan zama waliyi na Yamu Baba tare da Zainab Sambisa, inda mutane na gabaki ɗayansu da ilayarinsu sun zauna daram suna jira domin a zo a ɗaura wannan na Yamu Baba tare da Zainab Sambisa. Ya yi wannan magana ne a cikin barkwanci, yana ƙirƙira dariya, yana magana cewar shi dai zai zama waliyin Yamu Baba tare da Zainab Sambisa. Ya ce yana nan daram yana jiran su a cikin nan jejin Sambisa, domin ya yi magana akan cewar zai ba su har makwanci da gida wanda za su zauna na zaman aure. Yana nan ya kafa ya tsare a cikin jejin Sambisa, wato Shekau tare da mutanensa suna jiran Yamu Baba tare da Zainab Sambisa a cikin dajin Sambisa. A cikin Maiduguri kuma an kai harin bom cikin kasuwar cikin Maiduguri wacce take ci a ranar Lahadi. An kai harin bom ne har aka samu rayuka sama da 20 sun mutu a cikin wannan kai hari da bom ya fashe a cikin Maiduguri. Gwamnan Maiduguri ya yi takaici da wannan abu da ya faru, domin ya yi ba da haƙuri da iyalan waɗanda suka rasu a wannan ta'addanci da aka kai na harin bom cikin garin Maiduguri. A can garin Borno ne wasu 'yan bindiga daɗi suka ɗirke wasu yara guda 2 a cikin garin Borno. Gwamnan garin ya sha tsaro don ya yi magana akan cewar ba shige ba fice, domin sai an kama wannan wanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. A can jihar Sokoto ne aka kama wasu ɓarayin shanu su 12 sun yi garkuwa da shanu ƙwaya 335. To an kama waɗannan ɓarayin shanu ne a kan hanyar da suke neman fitar da su daga nahiyar cikin nan ɓarayin shanun nan ba wasu bane a ta makiyaya Fulani, su ne suka yi garkuwa da waɗannan shanu suka yi awon gaba da su. Ba a yi wata ba aka sanar da 'yan sanda, aka gaya kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment